in kuma an samu irin wannan waka tana yawo ko aka ji ta ba ta da wannan tambari ko ba ta da wannan sitamfi, to wanda ya wannan waka ya aikata laifi, ya kare doka kuma a gabatar da shi. Mu kuma dama lafuzan da za su zama akwai batsa, akwai rashin tarbiyya, akwai rashin kirki, wannan shine moral act da immoral act shi da ya shigo da hukumar Hisba cikin wannan al'amari. Akwai dokokin da a cikin hukumarsa suke da ƙarfi, akwai dokokin da a cikin hukumar suke da ƙarfi. Muka yi amfani da dokokin da suka kama hukumar tace fina-finai da ɗaba'i da dokokin da suka kafa hukumar Hisba, to za su ba mu ƙarfi. Inda dokanmu tafi ƙarfi sai mu hau kan dokanmu tafi, inda dokarsu tafi ƙarfi sai mu hau kai mu tafi. Masu kallo da saurare kamar yadda kuke gani a wannan rana, shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, tace Al-Mustapha, ya jagoranci sha'irai masu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa hukumar Hisba, inda ba ta da ɓata lokaci ba, malam zai tabbataccen jawabi daga dalilin da ya sa suka wannan hukuma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Alhaji Al-Mustapha, mataimakin kwamanda janar operation, director janar na hukumar Hisba, SSR na Hisba, da sauran 'yan jaridu da waɗanda suka samu dama halarta wannan zama na yau, wanda aka yi shi karkashin jagorancin waɗannan hukumomi guda biyu, hukumar Hisba da hukumar tantance fina-finai ta jihar Kano, da shu'ara wato mawaka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An kira wannan taro ne kamar yadda kuka gani domin na farko a ƙarfafa wannan ɓangare na fasaha, wanda yanzu ƙasashen duniya a ƙasar Qatar ma har wani tansibu shu'ara suke yi, sha'irin nabi, ana kashe miliyoyin kuɗi a zo a nuna fasaha da hikima a duniya ta abin da ya shafi wannan baiwa da Allah ya wa mutane, kuma mun ce tsohon abu ne. Amma akwai 'yan abubuwa na kurakurai da suka yi ta tasowa, waɗanda suka dinga shiga haƙƙin Allah da haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da wasu kalmomi na batsa da na kurakurai da aka yi ta samu a cikin wato wasu daga cikin ɓata gari suna ƙoƙarin ɓata wannan ɓangare na shu'ara. Don haka ne muka ga yiwuwar mu haɗu da wannan hukumomi guda biyu, mu kirawo waɗannan bayan Allah don mu tattauna da su a ga yadda za a tsaftace wannan harka, a tsaftace harshe a cikin wannan harka, ya zama duk waƙar da za ta fita sai ta biyo ta wannan hukuma ta tace fina-finai tare da tacen hukumar Hisba, a tabbatar kalmomin da aka yi amfani da su wajen yabo ko wajen koɗawa ba su saɓa wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyo, ba su saɓa abin da Alƙur'ani ya kawo ba. Kuma alhamdulillah, kamar da kuke gani, mun samu haɗin kai da maganganu masu ƙarfafa gwiwa daga waɗannan shugabanni da kuma masu wannan fasaha. Sun ba mu haɗin kai cewa insha Allah za su ba mu haɗin kai ta ɓangaren su, kuma dama suna yin wasu ayyuka. Da haka muna musu godiya. Insha Allah kuma wannan aiki zai ci gaba, kuma mun musu alƙawari cewa insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun sanarwa mai girma gwamna yadda za a ƙara musu ƙarfin gwiwa akan wannan fanni, kuma za a ba su gudunmawa domin su ci gaba da haɓaka wannan fasaha wanda ake renanta a duniya kuma ake ba ta haɗin kai. Muna fatan alheri. Malam, akwai jawabin da sai a cikin taro na cewa akwai makon fasaha da za a yi, wanda a baya wannan hukuma mai albarka ta zauna da 'yan Kannywood wanda suka haɗa da mawaƙa. Wannan makon fasaha da za a yi ya haɗa da su sha'irai ne da kuma su wa'annan mawaƙa, ko kuma daban-daban za a yi? A shi makon fasaha ya shafi ɓangaren masu waƙoƙin addini ne, masu waƙoƙin addini kaɗai, domin abubuwan da za a nuna fasaha a kansu yabo ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma kira zuwa ga ɗabi'u masu kyau da halaye, gaskiya, amana, tausayi, rahama, jin kai, haɗin kai. Muna da abubuwa da yawa da za a ba mu haɗin kai. Rigingimun siyasa sun yawa, rigingimun addini ya yawa, rigingimun ƙabilanci ya yawa, hassada ta yi yawa, ƙyashi ya yi yawa, faɗa ya yi yawa, tashin hankali, rashin zumunta, rashin bin iyaye, a gane, rashin sanin haƙƙin maƙota, rashin sanin girman na sama da tausayin na ƙasa. Duk waɗannan abubuwa ne, halaye ne masu kyau, amana, gaskiya, cika alkawari, zaman lafiya, duka ɗabi'o'i ne da idan aka samu za a iya tallata wa mutane su ta hanyar wannan fasaha. Don mutane sun fi sauraron wato abin da aka yi shi a waƙe fiye da wanda aka yi shi a zube. Yau za ka ga masu wa'azi suna yin amfani da wannan mai zuhudu, ai kaga a cikin waƙe ya zuhudu, kuma kira yake ga tsoron Allah da takawa, ga ishiriniya, ga alburda, ga sauran tafai da aka yi. Masu zuhudu ma irin su ashariya duk kaga sun yi, masu koda irin malamai irin su deliya da makamantansu. Ko da haka wannan abu ne da ya shafi wannan, amma wannan ma za mu yi tunani a kai
domin akwai samina yanzu haka da muka shirya tare da haɗin kan waɗannan hukumomi guda biyu. Muna jira mai girma gwamna Allah ya bashi nasara a wannan tafa da ake yi, za mu gabatar masa da wannan domin a fara yin wata bita da za a samu fahimta tsakanin malamai da 'yan Kannywood a matso kusa. Duk abin da 'yan Kannywood suke so su gabatar wa malamai, malaman za su zo su zauna a gabansu. Haka kuma duk abin da wata tambaya da wani abu da malamai su gane ba akan 'yan Kannywood, za a ba malaman dama su yi tambaya, abin da suke son a gyara su faɗa, a taro a gyara wannan al'amari baki ɗaya, mu gudu tare mu tsira tare. Domin dukkaninmu dai kun dai ga gashi nan, malami mutuwa yake, ɗan fim mutuwa yake yi, ɗan siyasa mutuwa, kowa mutuwa yake yi. Kuma in mutum ya mutu komai ya tsaya, duk wani title ya tsaya. Tsakaninka da Allah kawai man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, sai aikinka mai kyau ko mummuna. Kun ga ashe kenan akwai buƙatar mu tsaya mu gyara lahiran mu a cikin duniyar mu. Da duniya ake neman lahira. Haka muna fata abin zai yi kyau insha Allah. Wannan hukumar tace fina-finai ya kamata ya bada wannan amsa, domin shi ya kamata ya bada umarni cewa bai yadda wata waƙa ta sake fita a jihar Kano ba, ko a buga ta a majalisi ko a yi ta ba tare da wannan hukuma ta tantance ba. In kuma an samu irin wannan waƙa tana yawo ko aka ji ta ba ta da wannan tambari ko ba ta da wannan sitamfi, to wanda ya wannan waƙa ya aikata laifi, ya karya doka, kuma a gabatar da shi. Mu kuma dama lafuzan da za su zama akwai batsa, akwai rashin tarbiyya, akwai rashin kirki, wannan shine moral act da immoral act shi da ya shigo da hukumar Hisba cikin wannan al'amari. Saboda muna ga shi yasa muka haɗa kai ai da hukumomin. Akwai dokokin da a cikin hukumarsa suke da ƙarfi, akwai dokokin da a cikin hukumar suke da ƙarfi. Muka yi amfani da dokokin da suka kama hukumar tace fina-finai da ɗaba'i, da dokokin da suka kafa hukumar Hisba, to za su ba mu ƙarfi. Inda dokanmu tafi ƙarfi sai mu hau kan dokanmu tafi, inda dokarsu tafi ƙarfi sai mu hau kai mu tafi. Duk dai abin da ake so a gyara. Alhamdulillah, kamar yadda masu kallo da suke kallo, a yanzu mai girma kwamandan Hisba ya gama gabatar da jawabi na makasudin wannan taro da hukumar sadai da sha'irai masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ba tare da ɓata lokaci ba, kasancewa Alhaji Al-Mustapha shine shugaban hukumar tace fina-finai, wanda su wayannan sha'iran suna ƙarƙashin hukumarsa, ya jagorance su zuwa ga wannan hukumar, inda za mu je me makasudin kawo wannan ziyara da suke da kuma jagoranci da ya musu zuwa wannan hukumar da girma da zakatun sakatare. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a, ya kuma ba mu dama. Na jagoranci wannan gamayya ta ƙungiyar masu yabon annabi sha'irai na jihar Kano gabaki ɗaya zuwa wannan babbar hukuma ta Hisba ƙarƙashin jagorancin malaminmu, babanmu, Malam Aminu Daurawa, da kuma mukarrabansa. Kuma an yi zama mai fa'ida, zama mai kyau. Dama abin shi ne zo a zauna a tattauna, a ga wani matsaloli ne, a tattauna matsalolin, yaya za a gyara, yaya ga shawarwari, kuma yaya za a ma bunƙasa ita kanta harka ta yabon annabi, wanda alhamdulillah an samu fahimtar juna, kuma za a yi aiki tare. Kuma kamar yadda kuka gani, wannan hukumomin guda biyu sun dukufa wajen ganin cewar sun haɗe kansu domin su ba wa al'ummar jihar Kano abin da suke so su gani, su ji, su kuma saurara. Kuma alhamdulillah kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Ana haɗuwa da stakeholders ɗin nan. Wancan satin rana ita yau an ga yadda aka haɗu da 'yan Kannywood, aka rabu cikin jin daɗi da annashuwa, kuma kowa ya fahimci juna, har aka ma yi yadda da cewar za a yi wani gamayyar taro wanda yake retreat ne tsakanin su Kannywood da kuma malamai, domin a ƙara fahimtar juna, kuma a zo a gyara, yaya za a yi a gyara ita kanta sana'a ta fim. Yau kuma ga shi nan da sha'irai, gobe za a ga da waɗanda za mu zo, jibi ma haka. Duk sai mun gayyaci duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a cikin hukumar mu zuwa wannan gida, domin a ƙara sabunta sanin juna da kuma shawarwari da kuma nasihohi daga bakin babban malaminmu da mukarrabansa, kuma a ji a tattauna a ga ta yaya za a yi a fitar da a'i daga ruwa. Alhamdulillah, duk wanda ya zo wannan taron zai ga irin manya-manyan fuskoki na sha'irai, wanda kai dai in aka ce mawaƙin addinin musulunci ne, kai kasan cewa wa'annan iyayenka ne, yayyanka ne, sannan kuma sun fi ka ba basira
da sanin ita kanta makamar yin waƙar addinin musulunci. So za ka ga mu tare muke da su, duk wani bara gurbi ya sani cewar doka ce ta yi shi, kuma a ƙarƙashin doka yake, kuma ya sani cewar idan ya taka doka, doka za ta taka shi. Kuma ina mai nasiha ga duk waɗannan bara gurbi masu yawan saka saɓo a cikin waƙoƙi, su saka ɓatanci, su saka izgilanci, su saka duk wasu kalamai wanda ba na daɗi ba a cikin waƙoƙi, to su kuka su kuma daina, don hukuma ba za ta yi sake ko kuma ta yi ƙasa a gwiwa wajen ƙyale su ci gaba da yin wannan abubuwan da suke ba. Za mu yi ƙoƙarin mu ga cewar mun dawo da su hanyar da ya kamata su yi waƙar su cikin jin daɗi. Kuma har yanzu an san cewa doka ne kama fitar da waƙa ba tare da sahalewar mu ba, sai ta biyo ta gurin hukumar mu, mun tantance ta, mun tabbatar cewar sahihiyar waƙa ce da kowa zai iya ganin ta, kowa zai iya jin ta. A dai kula a kuma doka, sannan kuma mutum idan dai har yaban annabi za ka yi, to kawai ka yi yaban annabi cikin jin daɗi da mutunci, ba da isgilanci ba, ba da ɓatanci ba, ba da sabo ba. Akwai rajista da ita wannan hukuma take ci gaba da yi ga su 'yan masana'antar ta Kannywood da su kansu sha'irai. Idan wa'adin wannan rajista ya ƙare, wani mataki wannan hukuma za ta ɗauka dangane da waɗanda ba su yi rajista da ita hukumar ba? Ok, to duk a cikin doka ne, kowa dai ya san cewar idan kai duk wanda zai practicing kamar na waka ko kuma yin ya zama sha'iri, sai yana da rajista da mu, sai mun san shi domin mu samu database. Idan kuma ka tafi baka yi ba, ka ga hukuma bata san da kai ba, kuma muna nan eagle eyed akan kowane wannan, za mu kuma kai shi inda ya dace hukuma ta dau mataki. Sunana Muhammad Hafiz Abdallah, wanda aka fi sani da Ambato. To alhamdulillah, tun da wayannan tagwayen hukumomi suka kira mu cike da farin ciki, kuma nake Allah lokacin yayi, dan na jingina abubuwa da yawa dan na halarci wannan zama, kuma alhamdulillah kwalliyar ta biya kuɗin sabulu, saboda abin da kai kansa ne aka ce barin karfafe ka. Kullun kiran da muke shine duk wanda zai yabi annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin zinul qawla in hawalta madha rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ko unazzimu dural lafzi fi dhikri wasfihi. Wannan tsarin da tantancewa da ladabin ga janabin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda zai yi wata magana in dai ta shafi annabi, dama ya kamata ya auna ta, ya san zai yi magana da wani babbar halara ne wanda ba a yi mata kowane irin wargi ko a raba mata kaskanci. To na ji daɗi da wannan hukumi suka kira mu, kuma suka ce abin da su taimake mu akai kenan. Da a ce sun kira mu su ba mu kuɗi sai mu ce ba mu bukata, su ba mu ilimi sai mu ce ya isa, muna da malamai a soro, amma akan aikin da muke za a taimake mu, wannan shine abin da muka fi falil alhamd. To an tattauna abubuwa guda uku ne. Na farko shine za a yi makon fasaha wanda ita kuma Hizba ta shirya karkashin jagorancin shi mai girma gwamnan Kano, wanda za a zo a yi ba da topic kuma a yaba annabi a cikin wannan topic din sallallahu alaihi wasallam. Za a tallafi su sha'irai ta wannan bangare din. Abu na biyu kuma shine za a gyara lafuzza waɗanda duk suka sauka da kan layi, za a da su daidai. So abu na kuma hukuma ta nemi shawarwarin yadda aikin zai yi, kuma wannan abu da an cimma su insha Allah ta'ala. Mun gode.